wallahi kin saka abin nan. Ina kika shige ni ina ta neman ki na duba ki gaba ɗaya ban gaji ba. Wallahi tunda muka tashi sai na shiga duba kawata kuma ta wuce. Shi ne nake so na zan wuce. Tun ɗazu nake zagaye fili makarantar nan ban gaji ba wallahi. Wallahi ina class ɗin su aka ce za ta shigo kuma bata shigo ba wai ta ma wuce daga baya. To, albishiri. Fari ko ja? Fari mana. Kar. Kaman ki? To, close your eyes. Kai ban yadda ma rufe ido ba. Ki rufe ido. To shi kenan. Ki rufe? To, gudu. Wow! Da gaske? Alƙawarin ki na siyo miki saboda haka yanzu gashi. Amman gaskiya ta yi kyau. Sosai? Na gode. Iya farin cikin nan da kika bani ko? Iya farin cikin nan da na gani a fuskar ki zai iya sa yau in wani cikin nishadi. Gaskiya ni karan kai na kasu bani cikin farin ciki ba abin da zan ce maka sai dai ce maka na gode. Kin san wayan nan nawa take? Bari in shiru sadakin wata ne. Ni ma ba na so ka faɗa saboda kada kawata ta jima nawa aka siya mata ita daga mu saurayin ta hankali. Sai mata? A canza miki wata kuwa. An gaya miki ke kalan matan da suke jerawa ne da wasu matan? Amma gaskiya fa wayar ta yi kyau. Gaskiya na ji daɗi. Gaskiya ta yi kyau sosai. To, yanzu ya yake tunanin za a yi. To yanzu dai kaga tun daga makaranta idan muka je gida muka tinsa zuwa kamar da asar kaga rana ta yi sanyi. Kawai sai ba. To shikenan ba matsala. Insha Allah zan zo. To idan zan zo wani tsara ba ke. Abdul ni zaka ci amana Abdul. Me faru? Ni zaka ci amana Abdul. Shiga kiransa yanzu a ga mutum kai ka dauki waya na? Kai? Kamar ya waya. Abdul waya na? Ina kai mun waya na? Ai ban gane na daukan ma waya ba. Shikenan. Amma kar ka manta ka san Salim yana nan ka dauki waya na? Salim shi ya ce maka ne ka san Salim a gaban Salim ka dauki waya na? Ka rasa lokacin da zaka ci mutunci sai ina gaban gimbiyata. Yanzu zaka bani waya na ko kuwa? Ban gane zan baka waya ba. Ki sa shi ya bani waya na. To ni da ban san kun yi ba bawan Allah ya za in san cewa kawai in baka waya. Ya baka waya. To amma kai ne ma ya haɗa ka da shi. To ai ni tambaye ma da zan mai ke. Yawwa ga waya ta na a jinka. Wannan waya? Ban waya ta. Ai wannan ba wayar ka bane. Aboy, wai bani waya. Waye ya ce mama na daukan ma waya? Ka bani waya na kawai bana son wata magana. To shi Salim din yaushe gani na dau waya? Na ce maka bani waya na. Yawwa. Kana nufin ka ce wannan wayar tashi ce? Abdul. Yanzu ɗauko waya kai saboda kai ka ga ka faranta min rai? Kamar ya baby. Abdul, zaman da nake da kake na amana kenan. Ni za ka ci amana? Duk rayuwar da nake yi da kai? Shikenan ba matsala. Wayar wani kuma ya zo ya tsaya a gaban mu yana gaya cewa wayar shi ce? Baby. Kai. An sa kawai, an sa kawai. Kuma a ban waya. Ban waya. Ka ji kunya. Abin da ba naka ba. Akan waya ka zo kana an sauya ka. Abin da kunya abin kunya. Ka zo ka Hari ba ka waya ko to ya isa. Wayan menene. Kai. Shi yasa ma zaman tafiya da irin kuma gaba ɗaya bai ba. Ina buki bai ba. Allah sa